assalamu alaikum wa rahmatullahi ala wa barakatuhu sannu mu da jimurin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka rahotannin da muke samu kuma shugaban ƙasar nijar janar abdulrahman tiyani ya siyo kayan abinci daga kasar indiya domin rabawa 'yan kasar sakamakon wannan wata na ramadana da ake ciki Da yawancin wasu mutane suke fuskantar kalubar rashin tattalin arziki. A gefe guda kuma 'yan gasar Najeriya suna ci gaba da ca a maganar yadda kayan abinci suke a ko da yaushe a ƙasar ta Najeriya, kuma a cikin wannan wata na azumin Ramadana maimakon ya sauko. Kai dai idan shi ne farkon sai ka danna danna kana ka alamar cikin sanarwa. Domin samun sabbin shirye-shiryen a cikin tashar a duk inda kake a fadin duniya. Za ku ji cewa shugaban ƙasar Nijar, janar Abdulrahman Tiyani, ya siyo kayan abinci daga wasu ƙasashe na duniya wanda dai ta kai cewa ya siyo kayan abinci daga ƙasar indiya domin ya tallafa wa yan ƙasar ta Nijar. A sakamakon irin haɗin da suke ciki na matsin tattalin dade da dai, a yanzu wasu abubuwa suna warwarewa a ƙasar ta nijar bayan juyin mulkin da sojojin suka gabatar a jamhuriyar kasar a yanzu dai yan ƙasar ta za a fara raba musu wannan abinci ne domin cikin wannan azumin watan ramadana da muke ciki mai albarka a gefe guda kuma a kullum yan ƙasar Najeriya suna ci gaba da kokawa kan yadda kayan abinci suke yin sama a kullum sauko. kuma a cikin watan azumin ramadana wanda ya kamata a ce kayan abinci sun sako domin mutane su amfana a cikin wannan watan azumi, a yanzu dai ta kai cewa mutane da dama dai suna ta faɗin iya albarkacin bakinsu da tsinewa shuwa gabaninsu da faɗar wasu maganganu marasa daɗi wanda abin suke bayyana cewa abin ya Kamar yadda. tattalin arzikin ƙasar na najeriya yake nema ya yi ƙasa ta ƙarrafi da yaji hakan yasa sa muka zanta da wasu daga cikin magidanta a ƙasar ta najeriya wa'anda suke bayyana irin takaicinsu su da yadda suke su a cikin wannan mawuyacin hali game da yadda kayan abinci suke yin sama maimakon su a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda suke bayyana cewa ɗin yanzu ita ce kusan naira da. wanda suke bayyana cewa hawan tinubu daga hawansa sa an parashi farashi da ba a mantaga, chinda, chiwa, kuma dai in ba za manta ga gab da lokacin da tinubu zai hau ya bayyana cewa tabbas zai janya tallafin mai da sauran wasu abubuwa amma kuma 'yan kasar ta najeriya suna bayyana cewa to ina kudin da aka mai yanzu suna ina. yana dada bayyana wa 'yan ƙasar ta najeriya cewa bashin da tsohon shugaban ƙasar ta najeriya janar muhammadu buhari ya ciwo e shi yake kokarin biya to Allah shi kyauta allah ya kawo mana karshen wannan abubuwa a cikin mu ta najeriya da sauran wasu kasashe na duniya dai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun sabbin shirye-shiryen a a suke duniya ma daya